mata. Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu mai suna sirrinmu mata. Shiri ne da zai rika zo muku daga gidan rediyon ɗan masani, wanda zai rika ɗaukan matsalolin mata domin tattaunawa, domin a samu hanyoyin da za a rika warware ma mata matsalolinsu da suka shige musu cikin duhu. Shiri ne a yau shirin namu zai yi magana ne akan tsafta. Sunana Lu'ubatu Isa Lawal, wadda aka fi sani da Ulbe Isa, ni ce zan kasance ina gabatar muku da shirin. Shin wace ce mace? Ana ma mace kirari da mace sai da gyara. Mace ita ce wadda ta san kanta, take kula da kanta ta hanyoyi da dama. Misali mu ɗauki tsafta. Ya mace ya kamata ta tsaftace muhallinta da ita kanta da 'ya'yanta. Tsafta ita ce jigon zamantakewar rayuwa aure da ma rayuwa gaba ɗaya. Yana da kyau a koda yaushe mace idan ta wayi gari ta fara da tsaftace muhallinta. Misali irin su kamar ɗakin barci, banɗaki, falo, tsakar gida da kuma ɗakin girki. Mace ki tabbatar kin gama komai na gidanki ya kasance a tsaftace yake. Ya kamata wayewar gari kafin mace ma ta fara da komi ta tabbatar ta yi wanke-wanke. Kada a bar kayayyaki a ajiye ƙudaje suna ta hawa a kansu. Ki tabbatar komi na gidanki ya kasance a tsaftace yake. Bayan kin tabbatar kin gama tsaftace gidanki, yana da kyau ki samu ko tsintsiyar ƙamshi ce ki kunna ma gidanki ko kuma turaren wuta. Ana so dai koyaya ne gidan mace ya kasance akwai ƙamshi cikin shi. Sannan bayan kin gama wannan, yana da kyau ki kama ƙananan yaranki domin ki tsaftace su ta hanyar yi masu wanka, a gyaggyara su, a canza masu kayayyaki. Komi na gidanki ya kasance a tsaftace yake kafin ki faɗa ɗakin girki. Bayan kin gama girki, yana da kyau a ce mace ta samu ruwa, ta yi wanka, ta tsaftace jikinta. Saboda a lokacin ne ko da abinci kika kawo mai gida zai fi jin daɗin ci, yana yi maki santi. Saboda kin gani kin gyara jikinki, kin gyara 'ya'yayanki, ke kanki idan kika kalle su za ki ji daɗi. Amma sau da yawa za ka samu wasu matan, ban ce duka mata ba, sai mace ta kasance jikinta fes-fes, amma gidanta ba a gyara ba. Wato na abin da ake so ki fara da gyaran gidanki tukunna. Idan komai na gidanki ya kasance kin tsaftace shi, to sai ki dawo akan jikinki. Farkon abin da ke nuna tsaftar mace kenan, tsaftar muhalli. Da a tarar da gidanki kaca-kaca, duk babu wani gyara a cikin shi, gara ke a tarar da ke ce baki shirya jikinki ba. An san wanka na nan tafi. An san ko baki wanka ba kina da niyyar yi. Shawara ga mata ta gaba, yana da kyau 'yar uwa shi ma mai gida ki kula da tsaftar shi. Saboda akwai wasu mazajen za ki gani da yawa mata na koke da su ba su damu da tsaftar jikinsu ba. Sai mace ta zo ita tana gyara jikinta amma shi miji ba ya gyara jikin shi. Irin wannan yana jawo matsaloli sosai a cikin zamantakewar rayuwa aure. Don haka yana da kyau idan ke ma kin gyara jikinki ko yaya ne shi ma mai gida ki kwatanta mashi ya rika gyarawa. Saboda samun zaman lafiya a cikin zamantakewar rayuwa auren. Misali, mata da yawa suna koke akan rashin tsaftace baki na mazajensu. Wata mata za ta zo ta kawo kukan tana faɗa ta ce mijinta ko yaye magana sai ta rika kau da fuskarta. Yana da kyau 'yar uwa ko da mijinki ya kasance ba mai son gyara ba ne, ke ya kamata ki gyara shi. Ki kwatanta mashi ta hanyar tilasta shi ya ɗan riƙa yin abubuwan da kike ganin zai sanya a samu gyara. Kada ki bari ko yaya ne irin ba kuma ma ba sai kin yi mashi koda a cikin faɗa ba ko wani tashin hankali. A'a. Cikin natsuwa da lallashi da ban magana za ki ja hankalin shi ki mashi abubuwan da ya kamata.
a cikin shirin namu ne idan kuna tare da mu za mu riƙa kawo maku irin abubuwan da ya kamata mace ta riƙa